minti 5 a kayansa. Wani mutum wanda ɗan Kano ne, ana ce masa Mubarak Bala. Wannan mutum Mubarak Bala a bayan bincike da muka yi a kansa da kuma bibiyar kafofin yada bayanai da muka yi da kafofin yada labarai, sun tabbatar da cewa na farko Mubarak Bala mutum ne mazaunin Kano, ɗan Kano ne, bahaushe can tagariya. Ya yi karatunsa a jami'ar Bayero in ban manta ba, ya karanta philosophy, wato falsafa, philosophy ya karanta. To daga nan kuma ya fita kasashen turai, ya je ci gaba da ainihin wato karatu. To dawowarsa Najeriya sai dawo da aƙidar cewa babu Allah gaba ɗaya. To wannan aƙida da ya dawo da ita, kamar yadda malamai suke faɗa, idan da ya dawo da ita ne a karan kansa ya ƙi yarda babu Allah ba tare da yana yaɗa ta cikin jama'a ba, to da babu buƙatar ma a tsaya ana ɓata lokaci a kansa. Domin mulhidawa irinsa waɗanda suke da bayanai irinsa wanda suka gabata su ma ba su share ba, da haka sai ya jira yau da gobe za ta bayyana masa akwai Allah ko babu, kamar yadda mawaƙi yake cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari ma lam tazawwudi. Yau da gobe ta ki wasa. To amma babbar matsalar shine yazo yana yada ta a kafafen yada bayanai da kuma cikin jama'a cewa babu Allah. Akwai miyagun maganganu guda 3 da muka samu wanda yayi. Daga cikin maganganun, farkon Ramadan din nan yake fagana kan cewa musulmi za su fara azumi ga Allah da ya hana su arziki, ya bar su cikin talauci da kunci da wahala. Yace ina ma akwai Allah. Kalmar da ya rufe da ita kenan. Ma'ana wai mu musulmi za mu fara azumi ga ubangijin da ya bar mu cikin talauci, ya bar mu cikin kuncin rayuwa. Yace ina ma Allah da gaske akwai shi muke masa azumi. Kaga wannan kalma ce kai tsaye da take nuna cewa ya ƙaryata samuwar ubangiji subhanahu wata'ala. Kalmarsa ta biyu yana cewa akwai wani mutum ana kiransa Samson Joshua wanda yake kasar Lagos ko jihar Lagos, wanda ya taɓa yin da'awar annabta shi ma a cikin kwanakin nan da suka gabata. Sai yake cewa inda a ce Joshua, ma'ana da Joshua da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba su da wani bambanci. Yake cewa har gara ma Joshua, domin shi Joshua ba dan ta'adda bane, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ta'adda ne. Wannan shine abin da Mubarak Bala ya faɗa. Ka je ka bibiye shi, ka bibiyi shafukan yada bayanai na zamani, zaka ji wannan bayani. Maganarsa ta 3 wacce take ita ma mai muni, yayi bayani dangane da ainihin wato cewa bautawa tsumburbura wata ainihin wato gunkanya ce tun zamanin maguzanci, zamanin da ba musulunci a Najeriya. Ake bauta mata akan dutsen Dare ne ko kan dutsen Goron Dutse ne, Allahu a'lam, haka dai suke faɗa a cikin tarihi. Yace to a bauta mata ma yafi a bauta wa Allah, don haka mabauta tsumburbura su suka fi dacewa da bauta sama da waɗanda suke bauta wa Allah, ko dai wani a makamancin haka daga cikin maganganun shi. Idan ka je ka bibiye su zaka ji. To abin da ya samu za mu yi magana shine, ko sanin kowa ne, wasu malamai idan an taɓa mutuncin wani malaminsu ko an taɓa mutuncin wasu sheshinsu, fitowa suke yi sai sun yi wa kowa daga-daga. Amma sai a taɓa mutuncin manzan Allah ko a taɓa mutuncin Allah, kaga ba wanda yake iya fitowa ya magana, saboda shi Allah bai kai a kare shi ba, ko annabi bai kai a kare shi ba, Allahu a'lam. Wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Idan har za ka iya kare mutuncin wani malami ko wani shehi, to min babi aula ka kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wallahi tallahi idan har annabi da Allah ba su kai a tsaya a kare mutuncinsu ba, to duk duniya ko babu abin da ya tsaye kai a tsaya a kare mutuncin shi. To amma wasu haka za ka ga abu ya zo ya wuce haka, ba sa ko magana aka yi. Haka kwanakin baya a Kano nan aka je ana rusa gidan wani mutum wanda ya fito ya da'awar annabta ko kuma ya zagi manzan Allah ko wani a makamancin haka. Kuma abin takaici, wannan abin yanzu inda wani ne daga cikin kasashe ko jihohi na waɗanda ba musulmi ba ya fito ya wannan abun, to da tuni za ka ji kwarmato da ihu ya yi yawa a Najeriya. Amma yanzu saboda wani ne wanda watakila bahaushe ne ya sa yanzu aka shiru, ba wanda kake je yana magana. Duk da awar da kake billahi lazi, in dai za a zagi annabi Muhammad, ba za ka fito kai nuna ɓacin ranka
da nun kufurcinka a kanta ba, wallahi duk abin da kake da'awa zuwa gare shi ƙarya kake wallahi. Domin duk da'awar ta kare ne akan kare mutuncin Qur'ani da Allah da manzon Allah. Ko in za a taɓa mutuncinsu ba kai magana ba, to kai ma ka zama irinsu wallahi. Saboda haka muna kira ga gwamnati, domin jami'an tsaro sun burge mu saboda sun je sun kama wannan mutum, yanzu haka yana hannu. To amma abin takaici da abin mamaki, akwai wata kungiya ana kiransa Amnesty International. Wannan kungiya ta Amnesty International ta fito tana bayyana kan cewa wai wannan yaron Mubarak Bala yana da damar ya faɗi 'yancin faɗar bakinsa, yana da 'yanci ya faɗi abin da yake so. To mu abin da muke cewa shine Amnesty International, Allah ya tsine miki albarka. Duk mutumin da zai kare Mubarak Bala akan wannan abin da yayi wa Allah, yayi wa annabin Allah, ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah ka tsine wannan mutumin albarka, kowane ne shi. Duk ƙungiyar da ta fito take kare Mubarak Bala akan wannan ta'addancin da yayi, cewa wai ai yana da yanci ya fito ya bayyana abin da yake so, to Allah ka tsine wa wannan ƙungiya, Allah kan ɗaiɗaita ta ka wargaza sha'aninta. Wannan shine akidar mu, shine addu'ar da zamu ci gaba da yi. Kuma duk wanda zai ji wannan karatun namu ko wannan bayanan namu, ya jona da mu cikin tsinuwa da kuma tofin alatsi ne ga duk wanda ya kare wannan yaro akan wannan tsinanniyar aƙida da ya shigo da ita cewa babu Allah, da kuma zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda duk ya ji haushin abin da muka yi yanzu, ya ji hakan da muka yi bai dace ba ko bai kamata ba, ya Allah shi ma Allah ka tsine mashi albarka. Wanda ya gyara maganar ko ya yi editing ɗinta saboda wai bai dace a yi ta ba, shi ma Allah ka tsine mashi albarka. Saboda wallahi tallahi jama'a, wallahi tallahi ba mu da mutunci idan dai za a taɓa mutuncin manzan Allah bai mai magana ba. Ba mu da mutunci da girma idan dai za a taɓa Allah bai mai magana ba. Ba mu da kima da martaba da komai, duk abin da muka mallaka Allah ya wargaza shi idan dai har za a taɓa manzan Allah, za a taɓa Allah ba mai magana ba. Allah ka lalata sha'anin gabaki ɗaya. Saboda haka muna jan hankalin hukuma da ta ɗauki mataki akan Mubarak Bala, dukkanin matakin da ya cancanta da shi ta ɗauka. In ba haka ba kuma to wallahi tallahi ci gaba da ire-iren waɗannan abubuwan su ne suke haifar mana, ai kun ga dai yanzu bala'in da muke ci. Dama zagin Allah da muka yi jefa mu cikin wannan bala'i, to shikenan yanzu gashi nan ana cikin wani bala'i, ana neman yadda Allah zai taimaka mana, yayi mana, wani kuma yana so ya